Ƙarfi ya danna ƙarfi. Wata rana zaki ya hangi wata 'yar ƙaramar tururuwa tana ta faman ta gagari da wani ƙaton ganyen bishiyar da ya ninka ta a girma sau 10. Sai kuwa zaki ya tsaya a gabanta yana ta tuntsura mata dariyar ganin irin haƙilan da take ta yi wajen ɗaukar ganyen nan. Sai da abun ya kai har zaki ya kira sauran 'yan uwansa na garkensu suna taya shi wannan dariyar da tururuwa cike da zolaya da muzantawa. Da tururuwa ta ga abun nasu ba na ƙara ba ne, sai ta ce to yanzu dai duk ku dakata. Ina son a shirya gagarumin taron gasa a wannan daji ranar Juma'a mai zuwa. Gasar za ta kasance ne tsakanina ni da zaki. Duk wanda ya iya ɗaukar abin da ya ninka shi sama da sau 10 tsakanin ni da shi, to shi ne ya yi nasara. Kuma duk wanda ya kasa ya zama bawansa na har abada. Tururuwa ta karasa maganar ta cike da ƙwarin gwiwa. Aka sanya rana kuma aka sanar da duk sauran namun dawa, inda aka yanke shawarar cewa dila ne zai zama alƙalin gasar, yayin da zomo da kunkuru suke zama a matsayin masu taimaka masa. A ranar gasar, aka umarci zaki da ya ɗaga wani toron giwa wanda ko sau 5 ma bai ninka shi ba, amma ya kasa. Ita kuwa tururuwa gawar wani ƙaton ƙwaro da ya ninka ta sama da sau 10 ta jajibo, kuma ta kai shi har inda aka sanya a matsayin bigiran lashe gasar. A nan dai duk sauran namun dawa suka hausowa aka ce dole ne zaki ya ci gaba da zama bawanta kamar yadda sharuɗan gasar ya tanada. Da hikima ake ɗaga nauyi ba wai da ƙarfin hatsi ba. Daman kuma an ce ɗan haƙin da ka raina shi yake tsole maka ido.